Na tare da muhimman jama'a da dama da suka karɓa gayyatar mu suke nan tare da mu. Daga ciki akwai shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara kuma na'ibin limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan garin Gusau, Malam Abubakar Ibn Muhammad Sodangi. Tare da shi akwai kwamishinan dindindin a hukumar zakka da wakafi ta jiha ma kuma limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq da ke layout a garin Talatin Mafara, Malam Yusuf Abdullahi Mafara. Akwai ma'ajin cibiyar a yada addinin musulunci da Sheikh Abdullahi Gwando ta musulunci da ke nan Gusau, Alhaji Zubairu Tudun Wada. Akwai Dr. Bashir Isa, shugaban kwamitin na'ibai na jihar Zamfara. Haka ma akwai Honorable Aminu Adamu Dankwangila magayakin Gusau da kuma Alhaji Zubairu a watan Malam Abubakar Yaqub Ra'is da kuma Malam Usman Abubakar. Da dai sauran muhimman jama'a da lokaci bai zai bai da dama ba, ɗaya ba ɗaya za mu ci gaba da gabatar da sunayensu a yadda ake ci gaba da gabatar da wannan taron. Kuma da wannan ne zan gayyato mataimakin shugaban malamai na wannan makaranta, Malam Abdulkarim Muhammad, da mai gabatar da jawabin shi na maraba da baki a wajen wannan taro na rufe musabaƙar karatun Alƙur'ani mai girma ta shekara-shekara karo na takwas. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مية مية باكم كما دقا مالما مسلونتي شواغبني ma'aikata na gwamnati, ‘yan uwa, malamai, abokanan aiki, malaman makarantun Islamiyya da hadda Alƙur'ani, ‘yan uwa ɗalibai, dukkanin mahalasta wannan taro, muna muku maraba da zuwa wannan farfajiya ta wannan makaranta mai albarka a wannan rana ta Laraba 5 ga watan Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444. Wanda ya daidai da 3 ga watan 8 miladiya 2022. Wannan musabaka da wannan makaranta saba shiryawa a ƙarshen kowace shekara ta musulunci, kuma kowace rana muka aika gayyata ta farawa da kuma kullewa, muna samun karbawa ta malamai, malamanmu da ɗalibai da 'yan uwa da abokanin arziki. Muna muku maraba da zuwa wannan farfajiya a wannan rana mai albarka. Duk da ruwan da ake yi bai sa kuka bar ayyukanku ba, kuka samu isowa a wannan farfajiya ta wannan makaranta. Bisa wannan kokari da kulawa da haɗin kai da kuke bamu, muna maraba da zuwanku, sannan muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ba ku ladar da ake ba makaranta Alƙur'ani, ya sa wannan Alƙur'ani cece mu a ranar gobe ƙiyama, kuma ya sa mu yi alfahari da zama ma'abuta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.